A sha ruwan zuma mata ba ruwan maɗaci ba sai da waiwayen baya zan tuno masoya na tun da kun yi murna na ga tambari na ƙauna duniya taɓawa ce kun ji dai nufi na lahira zuwa dole ya zan na fashi kaina. Shawara mata a shawara ku sha sha'anin ku duniya ce samata. Soyayya idan har ba ke ce ba babu mace da zan so mi zauna ba tabbas na fitiro sami kya soyayya burina in aure ki masoyiya in ba ke wallahi sai rijiya burina auren ci gaba daya. Jirgin so za ya tashi kaɗai ake jira ɗan gata duniyar kenar sarauta. Wasiƙa yau zan ambata ta, sako ne ga masoyiyata, ki zaɗe a cikin zuciyata. Na rasa yadda zan yi har ki fahimta. Tun farko haɗuwar mu da ke soyayya na ƙaunace bayan ba ne sai ya damu da so. Sai hare kwallon ba mu sake ya waye na ido ya rike ko wani sa'i sai kin min so. Ya tabbata ga cikin kaji, cuta kadai ka yi ba gani. Tallafa biyo na. Dole ne